Bismillahirrahmanirrahim. Harijin sirikina. Babi na 11. Kar ku manta da like, comment, and gode. Saboda duk lokacin da na tuna wallahi zan iya nakasa ta da duka. Saboda dadi kai ne rayuwata. Cewar Malik. To anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Bana so ka fasa Malik, kai hakuri dan Allah. Tunda tana son ka kuma kai ma haka. Cewar Eji. Dadi wallahi na daina jin santa a raina. Gaba ɗaya ta fita a raina. Duk abin da na kai gidansu da niyyar aurenta na yafe musu. Amma tabbas ba zan aure ta ba dadi. Alfarma ɗaya nake nema gunka dadi. Domin cire ni a zargi da wasu wasi. Ina so ka faɗa min laifin da kai wa Nasirin. Yasa ta maka haka. Maybe in na ji laifin watakila ya rage tsanarta da nake ji a zuciyata. A halin yanzu. Cewar Malik yana kallon mahaifin nasa. Juya baya Eji ya ce Malik ni da Nasirin. Mun taɓa wata alaƙa a baya da har yasa Nasirin take tunanin ni na raba ta da budurcinta. A ƙarshe ma dai har ciki take tunanin na yi mata. Cewar Eji yana mai baƙin cikin sanar da ɗan nasa labarin. Ba don komai ba, sai don ya wanke laifin Nasirin ɗin a gun Malik ɗin. Dadi wannan zargi ne kawai ai, ba kai mata komai ba. Cewar Malik. Wai gowa Eji ya ce ta ya kai saurin yanke hukuncin cewa ban yi ba, bayan baka gurin. Cewar Eji. Saboda na yarda da kai dadi 100%. Ba za ka taɓa yin abu makamancin haka ba. Sannan ni ne likitan da aka kawo Nasirin. Ne mata general checking. Inda na samu tabbacin duk abin da suke faɗi zargi ne kawai. Cewar Malik yana jin so da tausayin mahaifin nashi, kuma ya sha alwashin ko ta yaya ne zai taimaki mahaifin nasa. Rungume juna suka yi shi da dadin nasa, yana faɗa wa mahaifin nasa kalamai masu daɗi don kar damuwa ta dame shi. A ranar Malik ya kira Momi a waya ya shaida mata ya fasa auren Nasirin, inda ya ƙara da bata haƙuri. Fatan alkhairi tita da ba su haƙuri kan abin da Nasirin ɗin ta yi wa mahaifinsa. A daren Momi ita ma ta kira Umma ta faɗa mata mummunan labari, har da shi bayanin da Malik ɗin ya mata na fasa auren Nasirin ɗin. Umma faɗa ta kama yi tana zagin Nasirin kan abin da ta yi na cewa ta fasa auren. Haƙuri Momi ta bata da cewa, ko ni ba na son auren nasu yanzu anti, saboda in kika tuna abin da ya faru tsakaninta da mahaifin shi, ai ba za ta taɓa rayuwar jin daɗi da ɗansa ba. Haƙura da junan kawai shi ya fi. Cewar Momin cikin sigar rarrashi. Yanzu Momi da wani baki zan iya yi wa malam wannan bayanin. Yin hakan fa dole sai asirin abin da ya faru a baya ya tono. Wanda ni kuma har ga Allah, yadda kaf 'ya'yan malam yadda da Nasirin yana yabanta, yana son ta. Ba zan so ya ji ainihin labarin abin da ya faru ba. Ba ma san ta inda zan fara ba. 'Yan unguwa dariya za su yi min bayan mun gama raba goron biki. Cewar Umma cikin damuwa. Zan sa Abban Suhaila ta yi wa malam bayani ba tare da kin masa ba. Kuma insha Allahu malam ba zai taɓa sanin abin da ya faru tsakanin Nasirin da Eji ba. Da yardar Allah, yi haƙuri. Cewar Anti Momi cikin sigar rarrashi. Sun jima tana kwantarwa da Umma hankali kafin su yi sallama. Ranar kowane ɓangare kwana suka yi ba daɗi, domin tunani ne far zukatansu marasa mafita. Kamar yadda Anti Momi ta ce za ta sa babansu Suhaila ta kira Abban Nasirin, hakan ce ta faru. Bayan sun gaisa da shi ne Abban Suhaila ta ce malam, mun yi laifi amma muna roƙonka da ka yafe mana. Kai kuma addu'a Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Cewa Abba. To ina sauraron ka, wani irin laifi ne wannan da har kuke neman gafara a kan shi? Cewar malam. Malik ne ya fasa auren Nasirin malam, sakamakon haɗin gida da za a yi masa da wata a dangi. Cewar Abban Suhaila. Ran malam ya ɓaci da jin haka, amma sai ce to ba damuwa. Allah ya mata zaɓi na gari. Ka sako ta a mota ta dawo gida anjima. Cewar malam. In kai haka malam kamar ka yi fushi ne da mu. Dan Allah ka yi haƙuri. Ka bar ta zauna a nan, Allah zai kawo wani mafi dacewa da ita. Cewar Abban Suhaila. Ba fushi na yi ba, so nake ta koma makaranta, ta kammala karatunta, ba kuma aure za a yi mata ba a wannan lokacin. Cewar Abba. Duk yadda ya so ya rarrashe shi ya bar Nasirin ta ci gaba da zama da su, amma malam ya ƙi amincewa. Dole ya haƙura. Anti Momi ya yi bayanin abin da malam ɗin ya ce. Ai kuwa bata ji daɗi ba, amma ta san yin hakan shi zai sa komai ya wuce a ran kowa. Nasirin ta yi bayani, wanda dama ita tuni ta yi aniyar komawa Kaduna a yau, dan ba za ta ci gaba da zama a gidan da ta san Eji na da alaƙa da su ba. A ranar Nasirin ta baro Abuja, zuciyarta cike da takaicin duk abin da ya faru. Ko da ta iso gida cikin mutunci iyaye da 'yan uwanta suka tarbe ta. Ana ta rarrashin ta, domin su zaton su Malik ɗin ne ya fasa, tunda ba su san ainihin labarin ba. To labarin fasa auren Nasirin tuni ya karaɗe unguwarsu, inda ƙawarta Nabila wacce ta dawo da bai ita ma ta shigo jajanta mata. Bayan sun gaisa da Umma ɗakin Nasirin ɗin suka shige, suka zauna kan katifa.
Mutanen da bai saukar yaushe. Cewar Nasirin tana kallon ta. Mutanen da bai a ina Nasirin? Sai ji na yi wai za ki yi aure. Amma kuma an fasa. Shi ne na zo in ji ke ko me yasa aka fasa auren ana saura kwana 3. Cewar Nabila. Nabila kenan. To ba abin da ya faru kawai dai an fasa ɗin ne. Cewar Nasirin. Ko da yake babbar yarinya irin ki har na tsaya tambayar abin da ya faru. Musamman shigar ki Abujan nan ai na san kin haɗo kan arna. To a yafa min nawa kasan. Cewar Nabila. Kina bani mamaki duk sanda kike zaton wai ni yawon bariki nake Nabila. Na ɗauka matsayinki na ƙawata ke ce mai bada shaida a kaina. Cewa ba halina bane hakan. Cewar Nasirin. Kafin wannan bidiyon da kuma kuɗaɗen nan zan bada shaida. Amma for now gaskiya ba zan iya ba. Ke ni ba ma wannan ba. Me zan samu ne wallahi a ƙone nake. Tunda na dawo da bai duk kuɗin sun ƙare. Cewar Nabila. Agogon da na baki fa. Cewar Nasirin. Na ba saurayina. Cewar Nabila. To ni bani da kuɗin baki yanzu. Cewar Nasirin. A hira kike yi. Wallahi sauran kuɗin fa ai suna nan biki kashe ba. Cewar Nabila. Karatu zan koma da su. Next month zan wuce Malaysia makaranta. Da haka na farkon da na baki shine rabanki. Cewar Nasirin. Amma kin san ina da bidiyon ki ko? Cewar Nabila. Da shi kike son ki yi amfani ki samu kuɗi a hannuna ko? Cewar Nasirin. Ai ba laifi bane haka. Tunda yanzu shi ake yayi. Cewar Nabila. To ki tura masa shi. A nan ne za ki fi samu. Amma sisi ba za ki samu ba. Ko da kuwa a billboard za ki sa ni. Kuma yanzu ba sai an jima ba ki fice min daga ɗaki. Kuma kar ki ƙara tunanin akwai sauran ƙawance tsakanina da ke. Har abada. Cewar Nasirin a fusace. Miƙewa Nabila ta yi ta ce za ki zo ki da na sani mai girma a nan gaba. Sai kin san kin kore ni. Tana kaiwa nan ta sa kai ta fice a ɗakin. Ko sallama ba ta yi Umma ba, ta wuce ran ta ɓaci. Yanzu Malam Harmashi dai shi za ka tura Nasirin karatu? Ni fa ina gada ka bar ta nan zai fi. Ko kuma in za ta tafi can ɗin ba, ya zama da tana da aure. Wallahi ƙasar akwai ƙarancin tsoron Allah. Cewar Umma, dan ita ba ta goyon bayan tafiya karatun na Nasirin wata ƙasar. Ni ma da online aka yi mata rijista za ta dinga bin su. To haushin abin da Malik ya yi ne ya sa na sauya na mata wanda za ta je can ɗin. Ta dinga halartar karatun. Amma ni ma ba wai suna ba ne. Ta je can ɗin ba mijin aurenta. Cewar Malam cikin damuwa. To Allah kawo mana mafita. Amma gaskiya akwai fargaba. Tura 'ya mace wata duniya ba tare da muharraminta ba. Cewar Umma. Sun jina suna magana wacce sosai kalaman Umma suka yi tasiri a zuciyar Malam. Tsoron tura Nasirin Malaysia ya fara kama shi. Haka yake kwana yana yini yana tunanin mafita. Amma ya rasa. Dan yanzu Umma ta haska masa kurkuren da zai aikata saboda ɓacin ran wani. Tsawon sati 3 kenan da fasa auren Nasirin. Malam ya gama yanke hukuncin tuntuɓar Nasirin. Ya ji ko za ta haƙura da karatun a can ɗin. Kiran ta bayan ta gaishe shi ya amsa. Ya ce Nasirin, akwai haɗari a zuwan ki ƙasar can ba tare da mijin auren ki ba. Ko kuma dai a ce kina da aure. Duk da karatun can ya fi na nan, me zai hana ki haƙuri ki zauna a nan ki karatun. Tunda ko auren ne ba lallai a samu wanda zai iya dinga bin ki can ƙasar ba. In ba mai halin hakan ba. Cewar Malam. Abba, wallahi na sa raina. Kuma yin nesa da Najeriya zai rage damuwar da ke raina. In rashin aure ne matsala Abba ni yanzu ban da zaɓi na mijin aure. Dan cika burina na zama likita Abba. Na amince ka aura mu ko da cikin almajiranka ne. Wallahi ne maka alƙawarin zama da shi. Amma kar a fasa zuwa na karatun. Saboda an gama kashe kuɗi har kayan ya tashi. Kar hakan ya tashi a banza. Cewar Nasirin a maraidaici. Ni ma na yadda da ai mata auren kamin ta tafi. Tunda na san cikin mutanenka ba za a rasa wanda ke son ta ba. Hankalina ya kwanta da wannan tunanin nata. Cewar Umma da ke gefe. Shiru Abba yana nazari. Kamin ya dube su duka ya ce, ni fa na aura mata wanda nake ganin ya dace da ita. Auren na nufin har abada kenan ba za ku zo min da wata magana daga baya ba. In saurare ku ba. Dan ba za ku maida ni mutumin banza ba. Cewar Malam. Babu wata magana da za ta taso insha Allahu. Saboda mun san duk wanda za ka haɗa auren ka yarda da shi 100% ne. Cewar Umma. Insha Allahu Abba ba abin da zai faru. Ni dai kawai burina ya cika in yi karatun fannin lafiya. Cewar Nasirin. To ba damuwa zan duba. Allah kuma ya sa mu dace. Cewar Malam. Ajiyar zuciya Nasirin ta yi. Na jin daɗin amincewar Abban nata. Saboda ta san in dai ta ci gaba da zama ba auren eji zai samu labari. Kuma tunda ba kunya ce da shi ba. Tsaf zai ce zai dawo gurin ta ne. Yasa ta zaɓi Malam ya aura mata ko ma waye. Dan ta samu ta ban ma ƙasar baki ɗaya ta huta. Malam ya gama nazarinsa kuma ya ga ba wanda ya dace da Nasirin sama da eji. Hakan ne yasa ya karɓi lambarsa wajen Isa ya kira shi bayan sallar isha'i.
Time ɗin da ya kira Eji na kwance tunani ya yi masa yawa. Yana tunanin hanyoyin da zai bi wajen ganin ya cire Nasirin a ran shi. Wanda abu ne da ya dace ya yi, amma ya kasa. Ko ya rufe idanunsa na shanun Nasirin yake gani lokacin da take tsalle a bayan gidan shi. Kuma a duk sanda ya irin hakan yana shiga damuwa mai matuƙar yawa. Ya ji bai da wani buri sai na ya kasance tare da ita. Garar wayar shi ne ya sa shi buɗe idanunsa. Ya ɗauki wayar. Baƙuwar namba ce ɗagawa ya yi. Sai dai Malam na yin sallama ya zumbur ya miƙe zaune don ya gane muryar shi. A tsorace suka gaisa don zaton shi ko laifinsa ne ya isa kunnen Malam. Ya kira ya masa Allah ya isa. Malam Aliyu, ya aikin naku kwana biyu, cewar Malam. Lafiya lau Malam, ya iyali, cewar Eji muryar shi na rawa. Lafiya lau alhamdulillah, cewar Malam. Shiru ya biyo baya kamin Malam ya nisa ya ce, ka san kwanaki ka zo min da maganar neman auren Nasirin. Na ce maka an mata miji, cewar Malam. Min yi haka Malam, amma a lissafi na an yi auren fona, cewar Eji saboda lura da yi labarin shi ne mahaifin Malik bai je kunnen Malam ɗin ba. Duba da cewa da ya sani ba zai kira shi ba. To auren ba a yi ba, angon ya fasa. Don kuma ka san ne maka alƙawarin koyaushe wancan mijin ya fasa. Kai ne zan fara tuntuɓa. Shin har yanzu kana buƙatar auren Nasirin ko ko a ba wani? Cewar Malam. To masu saurare za mu dakata a nan.